Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon bidiyon namu na yau. A wannan bidiyon nan, dama a wanda na sake baya, an ta tambaya na ya ake withdraw, ya ake waye. To gaskiya maganan gaskiya dai, kafin nan ka kai ga withdraw, first thing abin da zaka fara yi, zaka zo nan wajen nan. Da ka zo nan, ina yake nema? Zaka zo kan, okay, gashi nan dama nan wajen nan ne, bari taɓa. Sai ka zo kan profile ɗin nan. Ko kuma okay, duk ɗaya ne ma dai. Don ka zo kan profile ɗin sai ka zo taɓa kan wallet. Edit wallet ɗin nan, ka gani? To da kun zo nan wajen nan shikenan sai ku zo ku sa, an har ma kun gana sa wai ku sa gaba ɗaya duka wannan Bitcoin wallet address naka za ka sa duka gaba ɗaya duk network ne na YY ne. To sai ka zo ka sa, ni to da yake ina so in yi amfani da USDT ne, iya ne USDT kawai na sa, TRC20 shi kaɗai ne na sa. To shikenan kawai da ka zo kawai sai ka taɓa update ɗin nan. To bayan nan shikenan sai abu na biyu kuma, bayan ka riga da ka yi investing ɗin wannan bonus ɗin $30 nan, to kafin nan ka iya withdraw a inda status naka, ka duba status naka yana kan basic ne. Yanzu bari ina zuwa, bari nuna muku, bari mu zo kan filin bari okay, ina ji yawa ga status a nan wajen haka. To bari in taba ku gani. Yawwa, to kun gani suka ce suna da status guda uku. Kun gani na farko shine basic, sai kuma na biyu starter, sai kuma na uku kuma premium. To mu muna kan abun nan ne, basic ne. To kaga aka ce akan basic din nan, your status is issued immediately after this. Okay, wannan suna bayani ne idan ka riga da kai register ko zaka kasance kana kan basic din nan. So ni mana kan basic yanzu. Minimum withdrawal $50 ne. To manual withdrawal within 48 hours. So a cikin awa 48 ne, so kwana biyu kenan ko? Kwana biyu za ka ɗaya kuɗin ka zai shigo wallet naka insha Allah. So kuka ce participate in rocket hexagon, suka ce ba za ka kai participating ba. So aka ce your current status, sai kuma starter. Kun gani starter kuma gani aka ce status is issued immediately after the total amount of deposit in your account exceed the amount of $30. You automatically receive this status. This is an average status in our company. It remove many restrictions, sorry. Sai aka ce to $10 minimum withdrawal. So kuma aka ce automatic withdrawal within 5 minutes. A cikin minti 5 za a tura ma kuɗin ka zuwa wallet naka. Suka ce participating in rocket hexagon, haka za ka yi participating. So haka kenan kafin nan ka iya withdraw down sai kana da $50 current status din da muke yanzu. So yanzu bari ina zuwa, bari sa wannan message din ya dame ni. So yawwa, to bari mu ci gaba. To shikenan kawai sai zan taba kan change abun nan status, domin saboda in abun nan zan yi deposit din $30 yanzu, domin saboda in samu in withdraw mutane su kalla. To da farkon ka zo nan waje za ka zaba kan wani coins ne zaka yi deposit. Kaga wannan stable coins ne wanda daga gansu a nan wajen nan, aka ce to ni zan yi akan wannan USDT nan ne, TRC20. To sai in taba pay. Yawwa, to kamar yadda kuke gani gashi nan sun kawo wajen da zan biya. Ka ce order ID gashi nan, amount ruwa suka ce to make a payment, send payment using a QR code or an address. Send USDT to that address only once for this order. Send the exact amount $30 USDT TRC20 to the address. So zan copy address din, suka ce in tura exactly abun da suka faɗa na $30. To yanzu na copy sai in shiga cikin Trust Wallet dina. Yanzu bari shiga cikin Trust Wallet dina. To ga wanda ba su yi fund din Trust Wallet nasu ba, za su yi amfani da Binance ko kuma duka wani exchanger da ake amfani. Amma dai kai a matsayinka na dan koyo da kuma baka saba aikin crypto ba, so ina baka shawara da kai irin amfani da irin su Remitano da Binance domin sun fi sauki. Amma ni dai nawa da wanda nake amfani da shi gaskiya ina amfani da abun nan OKX. To shi kuma OKX ga shi baya da, kun ga irin kamar su Remitano akwai naira a cikin exchanger. So wancan din ina ga zai fi muku as a beginner. So yanzu zan zo in taba kan send din nan haka. To shikenan sai in sa wannan address din da na kwafo shi a nan. Yanzu ko sai in taɓa paste. Da na yi paste din shi, kun gani, barin kara duba for confirmation. Kun gani karshen aka ce NVPG. To nan ma gashi naka ne. To sai zan sa amount. To amount din ga ce $30 ne. To kun gani sai in ce $30, 30 USDT. To shikenan sai in taɓa goods din nan haka. Sai yanzu idan na taɓa shikenan sai zan taɓa continue. To gashi ne ce okay, aka ce mun you don't have enough Tron TRX to cover network fees. To yawwa, to kamar yadda kuke gani dama mun je za mu yi sending din wannan abun, sai suka nuna mana cewa suna buƙatan gas fee na Tron waye da suka nuna mana. To shine muka je sanda muka sake muka yi deposit na Tron. So yanzu bari mu koma cikin abun nan namu, sake sabon abun nan. Bari mu zo in taba kai haka, sai yanzu zo kan status. Sorry, zo kan status. To sai mu dan jira kaɗan. To sai mu zo nan wajen nan change status din nan.
za mu koma kan starter kenan. To shikenan sai mu zo mu taba kan USDT, sai mu taba kan pay. Za ka zaba duk wanda ya ma, ni zan yi akan USDT ga dama ko Tron ko duka za ka yi akai. So kun ga yanzu shikenan, bari in copy wallet address, sai in copy shi kamar haka. Gashi nan kun duba za ku kalla daidai ne yake da wancan. Bari in yi haka ku gani, kun ga gashi nan karshen shi SIC, gashi nan ga farkon shi. To da kai ka kofa dai kawai shikenan, amount din 30 ne. To shikenan sai in zo cikin trust wallet ɗina kamar haka. Bari in cire password, bari in sa fingerprint. To shikenan sai in zo in taba kamar haka, sai in taba kan send, sai mu dan jira. To sai mu zo mu sa abun nan din mu anan paste, sai mu zo mu sa amount 30 haka. To shikenan sai mu zo mu taba continue. Da mun taba continue sai mu dan jira shi kadan. To kun gani, sai mu yi confirm, taba confirm kamar haka. Sai mu sa fingerprint namu, yana loading. To alhamdulillah yana processing, yawwa ya tafi successfully. To shikenan sai mu zo nan wajen nan, sai mu jira shi ma yace na waiting payment. Da zaran ya abun nan zai updating. Yawwa kun gani, alhamdulillah haka ce your transaction was successfully, the money was credited to your balance in the amount of $30. To alhamdulillah shikenan yanzu mun samu yin deposit. To shikenan sai mu komo dashboard namu haka. Da mun zo dashboard namu, kun ga wannan wayanda suka, kun gani abin da za ku tabbatar da cewa gaskiya kenan. kun gani ne wannan Ismail din na, haga wannan gaba ɗaya duka mutanen da suka yi deposit ne gaba ɗaya. Kuna gani 'yan Najeriya su Adamu, Abba, waye ga su nan duka kasashe daban-daban. ga wannan kuma da suka yi withdraw ne. So abun nan in za ka yi kai tun da sun daɗe gaskiya, sun kai sati 2 yanzu da abun nan, suna kusan nufan sati na 3 ma. To kun gani ga abun nan namu withdrawal balance namu da asali wannan ga wanda muka yi deposit kuma gashi nan anan. To yanzu kun gani yanzu gashi nan ga amount of deposit gashi nan 30, ko ga kuɗi ya riga da ya sauko alhamdulillah. Wannan kuma active investment namu ne. To yanzu bari in zo in taba nan, yanzu kan status. To kun gani yanzu status ɗin ya koma current, kun ga ya koma starter. To alhamdulillah. To yanzu abu na gaba kuma shine da zamu yi kuma shine withdrawal of fund. To sai mu zo mu taba. To gashi nan kun gani wa'annan fee ne ake nuna mun, kowane coins da fee shi. To shikenan da in zo kawai bari in yi cancel, sai mun kowane coins da fee shi. To bari in taba kan wannan alaman cancel din nan. Yawwa to an dan samu matsalar network. To shikenan yanzu na komo. To yanzu sai mu zo mu taba withdraw money. Za mu withdraw wannan 35 din nan insha Allah. Bari in taba cancel din nan. To shikenan sai zan zaba kan wanne zan yi abun nan. Gashi nan wannan in na taba shi haka ya dan highlighting, sai na taba withdraw money. Mun suka ce withdraw request has been approved, we are already processing it, please wait. To bari mu dan jira lokacin da zamu ga ya abun da suka ce dai cikin minti 5 za su tura mana kuɗin namu. To bari mu jira, Allah sa mu ya dawo akan lokaci. Bari mu je mu shiga trust wallet namu, mu jira zuwan shi. Cikin within 5 minutes da suka ce. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yawwa to bayan dan wani lokaci da ya ja, alhamdulillah kuɗi ya shigo. Gashi nan kuna gani, sai godiya. Wallahi tallahi kuɗi ya shigo 34, da na requesting 35.85 ne. Bari in shiga maku gani, saboda a tabbatar komai mun fi so mu yi shi a aikace, kowa ya kalla da idan shi. So bari mu samu in shiga ciki ku kalla, mu dan jira shi kaɗan. To alhamdulillah kun ga wa'annan wa'anda suka yi deposit. Bari in refresh ma tukunna, bari in login. To yanzu ku duba, inda ce naira platform ne zai kai kusan wata har yanzu kuma ce yana biya, kuma har yanzu normal ana aiki da shi. Da kuna ganin kuɗin da wanne ke sawa, kuna ga wani daga irin dala 6,000, dala 600, dala wai, kun ga wannan dala 4,500 ya yi deposit. Kun ga ba wasa. To alhamdulillah bari mu zo kan withdrawal. Kun gani, bari in zo kan na ina ko na refresh. Yawa kun ga gashi nan nawa gani Ismail Umar din nan, alhamdulillah last 29 minutes. To ya riga da ya soka. So wannan yana yi, alhamdulillah kuɗi mu ya samu ya soka. So ga waɗanda suke bukata su masu je samu su yi nasu gaskiya. Amma dai abun nan din da kai inda suka faɗa within 5 minutes din gaskiya dan tsallake 5 minutes din, ka san daman
abun wani kawai an faɗa ma kawai sai ka gani, da yake kun san mutane akan samu layi na mutane saboda kowa zai nemi withdraw. Kun ga irin wannan sun sa dai a cewa karfe 5 ne, kamar a ce kai ne zaka ce zaka na zuwa wajen aiki karfe 5 kuma wani abu za wata rana za a iya samun matsala baka samu ka fita a wannan lokacin ba. So yanzu dai alhamdulillah komai dai ya kan kama. Drop a like if you enjoyed, also subscribe my channel.